This one's for you, Raul. Thanks. And for you, my lovely. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Jure dali soyayya ita ce gishiri na rayuwa. Sun samu tunzuwa baki rai duka sun ki haƙura baitocin ƙauna na kirkira na tantance kuma na lura kullum yau aure to shi ne tsarin tushe na yaduwa.